Na ce don uwarka ka sake ni. Me kika ce? Don uwarka sake ni. Ki sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah ya la'anci mai zagin iyayensa. Allah da kansa fa. Ya za ki zage ni ina matsayin mijinki? Idan mutum ya zage gaba karaba ba iyayen shi ya zaga ba. Fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Kawai ni na gaji da zaman aure da kai ne saboda na samu wanda ya fi ka. Na ga abokinka ya fi ka abin duniya. Don haka ni na gaji da zama da kai. Okay, saboda abokina ya fi ni kuɗi ne yake so in sake ki aure shi. Ƙwarai da gaske. Idan kika hakuri duniyar ma gaba ki ɗaya kwana nawa ya rage a tashe ta. Ba matsala. Na sake ki. Ta fi nono fari. A gurin ki ba? Assalamu alaikum mami. Real AB. Mijina ya sake ni. Na ce yaya maganar auren mu? Kamar ya mijinki ya sake ki. Imana, ai na ga ka dan fi mijina dama dama. Ni ka san duk inda mai koye kenan nake. To kin ga ki dakata. Ina mai baki shawara. Ki samu ki je ki lallaba mijinki ya mai da ke domin wallahi halin da ake ciki yanzu mijinki ya fi ni arziki. A aje da dai ka dan duba fa kaman ka fi shi. Kin ga da Allah dakata bana son shashancin banza. Sai an jima. Dan tinkiya na. Luka mafes nan zaki kalla. Fi so wannan baban tinkiya. Ke da bakin kika ce in sake ki kuma na san ke da ba mahaukaciya ba ba. Kawai zaki ga dan tinkiya dan ko dan akuya ne. Yanzu fa ka gama min nasiha akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da mu dinga yin hakuri. To dan me kai ba za ka yi hakuri ba? Tunda na gane kuskure na dan Allah din tinkiya na ka yi hakuri. Ai matsalar ku kenan. Da kun yi mutum laifi ku ce dan Allah dan manzon Allah. Ko babu yanda zai musulmi na kwarai a ce mai Allah manzon Allah bai ji ba. Kawai ke ji darajar Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam. amma ku daina hada mutum da Allah da manzon Allah ku ce shi. Luka mafes. This one na baban tinkiya. Waɗannan. Luka mafes. This one na baban tinkiya. Lafa. Me gadi. Hajiya gani. Yawa wuce mu shiga ciki. Subhanallahi mu shiga ciki ina. Kaga dai gidan nan yau ba kuwa mai gidan ma tun da zai fita kana kallo. To so nake ka shiga ciki. Mu shiga ciki wuce. Na ce ka shiga ciki zaka ki bin umarni na ne ka fa san cewa a gidan nan ni nake juya mai gidan nan. Hajiya gaskiya ba zan shiga ba. Ina baka umarni ina cewa ka shiga ka ce ba za ka shiga ba? Mai gidan nan ma ni nake juya shi. Idan ka ki bin umarni na a cikin gidan nan wallahi zan sa shi ya kore ka. Hajiya inda yana tsallake umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai a kore ni. To ai ko zan sa a kore ka in har baka shiga cikin gidan nan ba. Ki kake wanta a cikin alkur'ani mai girma Allah da kansa yace la taqrabu zina kar ka kusanci zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da yana tare da sahabbansa sai ta yin bayani akan zina sai dai rubuta fuskar sa haka. Ke duk wanda yake zina baya tare da manzon Allah. Duk wanda yake zina zai ta ce Muhammadu Rasulullahi ba sai ya tuba. Kin ga nan ba zan tsani mai yin zina ba kawai dai halayya ta ce ba na so. Saboda abin da aka ce Allah ya ce karkai manzon Allah ya ce karkai bai kamata ka yi shi ba. Kawai yanzu saran mu zo muna iskanci nan da ke Allah ya turo malaika dauki rayuwata da wata fuska da kalli ubangiji na ke da wata fuska da kalli ubangiji ki. Shikenan mai gadi insha Allah ba zan kuma kuskure irin wannan ba. Su ma mata masu irin wannan da auren su ubangiji Allah ya shirye su ya gane da su hanya. Ni dai na tuba na koma ga Allah. Mai gadi baka ji ba kar ka faɗa kowa maganar. A yanda Allah ya rufa mana asiri yanda muke so mu ga manzon Allah ba zan tona miki asiri ba. To shikenan nagode mai gadi. Kaga mai gadi da hankali. Ya Allah ya Ubangiji duk waɗanda suke aikata zina Allah ka shirye su. Ya Allah ya Ubangiji duk wanda ya bata Allah ka dawo da shi hanya. Bai kamata mu dinga kyamatan masu wannan halayyar ba. Su ma 'ya'ya ne kamar mu sai dai mu ce mun tsani halayyar da suke. Ya Allah ya Ubangiji ka dawo da su kan hanya duk wanda ya kauce hanya Ubangiji Allah ka dawo da shi alfarmar wannan wata na Ramadan. Duk wanda ya ji daɗin bidiyon na ya mana sharing ɗin shi. Luka mafes. This one na baban tinkiya. Lafa.